Salamu alaikum gida. Uwar magaji ta dawo. Ya azumi? Barka da yamma. A je a share daki. Hagunki ba na gani aibu gare da ke magani sila ta warkar da ni Allahu ne mai Allah kaɗai na sa sha'ani na ba na tabo ka ba na tsibbo gara bina na samu ƙaryar maki ganin bayanmu mai rabo ya samu shi ko mara rabo ya koka duk mai ido ya zo ya yi kallon dinkin gadar dare ya barke kuma dangin rashin fadar alfanu sun gane gaskiya sun take